Ban waye ya baki dama shi wannan? Ban waye ya baki dama shi wannan shi da Najeriya ko haka? Magana da ke miki. Ye? Baki sani ba. Baki bayani wallahi yau ne na muka sai na miki kulkin nan guda 7. Idan na miki biki karkarwa ko so idan kuma kika yi karkarwa to amma yanzu dai nawa ne a hannunki? Ya kariya kawo mana Allah sarki a hede kin san yanda zaki ba kai kin san mu duk duniya in zaki ba mu cin hanci to zance ya kare yanzu yinan oh no mun cuci wannan wa za mu kira kuma bari mu